Tiswa azumin nan yana ban wahala. Idanuwa na sun fara canza kala, yau ɗaure na yi saboda na makara. Assalamu alaikum abokina. Ya ne? Ina ta irin ka tun ɗazu ma ya kai 15 miss call baka ɗaga ba. Ina ga wannan yadda ka san mun siminti aka nake je na ɗauke shi. Ya aure ni na kai. Na labari ne. Ta alƙur'an abokina akwai labari. Shafan mu. Yan mata sun rikice kowa a baya. Status kowa a baya. Wallahi kaga Usman ya sai da wayar shi, ya sai ma Asiya a baya. Wani shi. Gwada shi ma ai. Shamsu ina laptop ɗin da baban shi ya saya mishi. Sabuwa ɗin ya sai a baya. What? Na alƙur'an sai a baya. To ai duk so man taɗi ne. Kaga Musa anti generator shi sabo na shago 170 ya sai da shi ya sai a baya. Akwai aran gama wallahi. Ai na san kai da nes ai. Na san kai da nes yanzu ba ka jikira ta kira ka sai mata ba ni ina turi ba wannan wallahi. Alƙur'an kana ruwa kan ne da na san wallahi yanzu nan zan fita kuwa. Mariya barka rana. Barka kuma Habiba. Kina nufin kin fi karfi ce ina wuni? Barka aihuwa ne. To me zafi haka? Shikin to Allah baka hakuri dai. Ban sani ba. Iskanci ne bana so. Wato Habiba tunda na fahimci yanzu kin fi karfi na kice Allah kawai ya hada kowa da rabonsa. Sai an jima. Ki wace gane saboda ka sallah musa. Zai na ba mu da. Abaya wallahi kana Na fita.